Wannan tsari na halittar Allah ya halatta a yi tamfarin da ita saboda ci gaban kimiyya, ya halatta a iya wato waɗansu daga cikin sinadaran halitta na testosterone da namiji ke da shi ana iya tamfarin a bashi waɗansu sinadaran estrogen da zai sa shi kuma ya zama yana da murya irin ta mace, tunda ai abu dai gashi nan a duniya ko daga ƙwayoyin da ake sha ana iya samarwa namiji wannan. Ana iya kuma yin waɗansu allurai na mace ko kuma ta hanyar aiki da za a yi mata na transgender surgery da za a ɗauki wasu abubuwa na hormones ɗin namiji na testosterone sai a sawa mace. Shin wani abun ya halatta ko bai halatta ba? Wannan bai halatta ba, ƙaunar wahidan wannan bai halatta ba. Da farko saboda dalilin ita wannan aya, Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa, Allah sa a halittarsa a tsarin sunnarsa mace ita ce tahmil, ita ce mai daukan ciki, namiji wannan ba aikinsa bane. Kuma kullu unsa kowace mace Allah ya bata wannan, namiji kuma Allah bai bashi wannan ba. Baka baya halatta don dalilin ci gaba na science and technology. Ina gaya muku ne ku gane daga yau, kar ku zo ku haɓaka wasu daga cikinku Allah ya ba su basirar da za su